Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Kamar ko da yaushe, sunana Aishatu Muhammad Bage daga nan sashen yada labarai na gidan gwamnatin jihar Gombe. A yau, Majalisar Tsaron Jihar Gombe ta yi zama domin tattauna harkokin da suka shafi tsaro a jihar. Gwamnatin ta duba tare da yanke hukunci akan wasu batutuwa guda 7 sabida dalilai na tsaro. Gwamnatin ta kuma ce dole a rika tabbatar da an samu cikakken bayanai ga duka waɗanda suka zo jihar Gombe domin neman gidan haya. Matakin da ta ce zai taimaka wajen magance matsalolin tsaro da aka fara samu nan da can, kuma gwamnatin ta ce duka waɗannan matakai ta ɗauke su ne don nufin inganta harkokin tsaro da tattara bayanan sirri daga tushe, kamar yadda kwamishinan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin jihar barista Zubairu Umar ke cewa. Ba kamar yadda ake zaman da ba akan kowa zai iya shigowa kowane gari ya samu gidan haya ya shiga ko ya samu wuri ya zauna, babu tsari, babu kuma sanin ma wane ne. To ganin yadda sha'anin tsaro yanzu ya taɓarɓare a ƙasar nan, wanda kuma kamar yadda mai martaba ya faɗa, sha'anin tsaro ba na jami'an tsaro ne kawai ba, na kowa da kowa ne. So a nan ne a wannan zama na wannan council ɗin akan tsaro ta ce lalle yanzu ya kamata duk wani ɗan haya ya kamata a samu cikakken bayaninsa a rubuce, duk inda zai shiga haya a samu. Ko masu ba da gidajen haya za a ba su wani ɗan jadawali da za su duba, wanda a kullum za su ba wa duk mai neman haya a samu cikakken bayanin ɗan haya, sunansa, shekarunsa, daga inda ya fito, sana'arsa, duk dai bayanin da ya kamata a nema za a samu, wanda idan bukata ta taso za a amfani da wannan jawabin, za a samu yadda za a yi aiki da wannan jawabin. Kuma jami'an tsaro za su iya sa ido sosai su tabbatar da yanzu mutane kawai su shigo cikin jihar Gombe su yi barna su gudu, in nan an samu yadda za a yi magance shi, Allah ya yarda.